Labaran barka da asuba daga Gambiza TV. Masu kallo da sauraron mu Assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Yau muna Alhamis 21 ga watan 5 shekarar 2026 wanda ya daidai da 4 ga watan Zulhijjar 1446 bayan hijira. Tare da Gambiza TV inda za ku saurari takaitattun labarai tare da ni Salma Magazi Hudu. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewa haɗin gwiwar sojojin Najeriya da na Amurka ta yi nasarar kashe mayakan ISIS da dama tare da lalata wasu sansanoninsu a yankin arewa maso gabas. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta kai hare-hare kan maɓoyar 'yan ta'adda a jihar Borno, inda rahotanni suka ce an lalata wuraren da ake zargi suna amfani da su. Batun siyasar Kano ya ci gaba da ɗaukar hankali bayan rahotannin zarge-zarge da suka shafi shirye-shiryen siyasar 2027. inda suka ƙara yaduwa a kafafen yada labarai. A nan kuma an samu rahotannin kama tsohon ministan wutar lantarki Muhimman kan wasu batutuwan da suka shafi zargin cin hanci da almundahana. Inda a jihar Taraba kuwa an samu rahoton arangama tsakanin jami'an tsaro da wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne yayin wani sumame. Duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran a madadin wanda ya tattara mana su Sani Darma. Sai ni da na karanta Salma Magazi Hudu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a Gambiza TV.